ɓatar password. A lokuta da dama duk wanda ya saba amfani da kafofin sada zumunta na zamani ko kuma wani shafi na intanet yakan iya tsintar kansa a manta password ɗin da yake amfani da shi a cikin shafukan da ya buɗe. Wasu lokuta account ne na banki, wasu lokuta Gmail ɗinsa ne, wasu lokuta dai abubuwa da yawa. A TikTok ana yawan tambaya ta ya ake setting password kaza, ya ake setting password kaza. A yau insha Allah a wannan bidiyon zan mana bayani yanda za ka yi resetting kowane irin password a kowane irin account. Sannan kuma ku tabbata kun kalli bidiyon nan har ƙarshe saboda a cikin bidiyon nan zan mana bayanin yanda ba za ka sake manta password ɗinka ba. Menene password? Password dai kamar mukulli ne na gida kamar yadda na sha faɗa. Kuma password kamar yadda na sha faɗa a baya abu ne wanda yake nashi tsarin ƙirƙira. Da yawa a videos ɗin da na baya na sha faɗa cewa duk abin da zai daɗin karatu a baki ba password bane ba. To ya za ka yi idan ka manta password? Duk wani shafi ko wata manhaja idan ka je, idan dai ka ga wurin login to ka duba ƙasa akwai inda za ka an sa forgot password. Idan ba gan shi a nan ba ka nemi menu ɗinsu ko kuma ka duba sama inda ga an sa register ko sign in kai clicking yawanci za ka ga musamman wurin sign in ko login idan kai clicking a ƙasan wurin za ka ga an rubuta forgot password ko kuma wasu ba sa rubuta forgot password wasu suna sa reset password. Kana taɓa nan wurin zai kawo maka wani ɗan ƙaramin form da zaka ciki wanda zai maka tambayoyi da za su gane cewa wannan mai account ɗin ne ya kuskure. Shi yasa nake sake faɗan wannan magana nake ba da muhimmanci akan security questions. Security questions kamar yadda na sha faɗa wata tambaya ce da za a maka wanda za a gane cewa wannan account ɗin naka ne. A lokacin da ka buɗe account ana tambaye ka irin wannan questions ɗin idan dai har kamfanin ya san me yake. Saboda idan ka zo ka ce musu ka manta password ɗinka wani lokacin kuma ka manta wayarka ko kuma ka yi losing wayar da ka sa a zaman abin da ka buɗe ko kuma email ɗin za su tambaye ku wannan question idan mutum ya ansa wannan question ɗin ko ya tunanin kai ne. Wasu shafukan ma idan ka ansa wannan tambayar ba sa buƙatar wani tambaya a wurinka. Saboda haka kamar nake sake jaddada muku ku riƙe security question kuma ku riƙe password ɗinku mai kyau. Kar ku yi password gama gari. Sai abu na ƙarshe ya za a yi daina manta password. Na sha jan mutane suna ba da shawara akan cewa mutum idan yana amfani da browser ya daina barin browser tana da remembering password ɗinsa. Sam ni ban yi da haka ba. Abin da ya kamata su ce shine ba kowace browser za ka bari ta remembering password ɗinka ba. Wannan na yarda da shi. Browser kamar Google Chrome ko Firefox wannan kamfani ne manyan kamfani ko kuma Microsoft Edge wanda ba abin da za su yi da kayanka. Amma su ma sai ka yi wani abu. Sai ya kasance kana yawan updating browsers ɗinka ba sai har sun fara ce maka your browser is out of date ba. Idan har kana barin browser ɗinka tana zama out of date to anan ni ma na ce idan ka bar browser ka sai da barin password ɗinka kana cikin matsala. Wannan browser ɗin na faɗa dukkan suna da password manager wanda idan akan waya ne ba sa yadda ka buɗe wannan password manager. Idan ka zo dole sai ka sa fingerprint ko pin ko pattern ɗin da kulle wayarka da shi. Bari zan hau kan waya nuna muku yadda zaka samu wannan password manager din da wannan application din na faɗa kwaya uku. Farko za mu fara da Google Chrome. Idan ka bude Google Chrome zaka zo ka shiga cikin menu ɗinsa. Idan ka taɓa menu ɗin zaka zo nan wurin ka ce settings. Kana shiga settings za ka ga inda aka sa password manager. To anan za ka ga password duk wayannan su ne passwords ɗin da na yi amfani da su gaba ɗaya wayannan. In ka danna check password ɗin nan zai duba ya ga shin kana da password mai matsala ko kuma wanda aka yi flagging ɗinsa. Idan ka duba ka danna nan zai kawo maka. Yanzu misali a ce zan taɓa wannan misali alert ɗin nan kun ga ya tambaye ni fingerprint sai na sa fingerprint sannan zai dai kawo min sannan in na taɓa wannan idan sai ya buɗe. Sai application na biyu Firefox. Idan muka buɗe Firefox kamar haka shi kuma za mu zo wannan ga inda menu ɗin shi kenan in muka taɓa nan wurin zai kawo mana nan wurin sai mu shigo setting shi ma kamar yadda muka shiga a wancan. Muna shiga settings za ku ga ya sa logins and passwords gashi nan. Muna taɓa logins and passwords kun ga ya kama nan wurin. Shi kuma idan kana so ka ga wayan da kai saving password ɗin da kai saving sai ka danna saved password. Kana taɓawa kana haka zai fito maka da shi. Duka nan wurin za ka ga passwords ɗin da kai saving. Amma ku sani cewa idan har kana so kai saving ɗin password ɗinka akan Firefox dole sai ka zo ka taɓa wannan kan
sai ka zo nan wurin ka yi creating Firefox account. Idan kana da wannan account din ko akan computer ka bude kana login in, da password ɗinka za su zo kamar yadda idan ka login email ɗinka wato Gmail ɗinka akan kowace irin computer, idan dai ka yi saving password ɗinka akai ko akan wata computer ce ko akan waya za ka gansu ba sai ka copy su ɗaya bayan ɗaya ba. Sai application ɗinmu na uku, Microsoft Edge. Microsoft Edge shi ma idan ka buɗe za ka zo kan settings ɗinsa za ka taɓa nan wurin. Kana taɓa nan wurin zai kawo maka nan wurin da za ka ga gashi an sa passwords on. To kana taɓa passwords ɗin nan za ka zo nan ka sako shi ma za ka ga duka ga su nan. Za ka ga a nan ƙarshe nan wurin ya sa maka your password will appear here idan kai saving passwords ɗinka. To shi abu ɗaya ne shi kuma bambancin da wa'incan gaba ɗaya shine sai ka taɓa nan wurin require biometric pin. Idan kai haka shikenan ka yi login ɗin passwords ɗinka babu wanda zai access sai kai ko kuma wanda yake da pin ɗin wayarka. Shi ma kamar Firefox sai ka zo nan wurin ka yi creating account. Shi ma sai ya creating account na Microsoft ta yadda shi ma idan ka je ka buɗe a wata computer ka yi amfani da Microsoft Edge duk passwords ɗinka za su dawo. Akwai bidiyo da ne akan password manager wanda shi kuma application ne mai zaman kanshi ga mai so ya duba a YouTube channel ɗin Salim Fortech. Jazakumullah.